Bayan wargajewar sulhu tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a ƙasar Pakistan, a sulhun da aka shafe tsawon awanni 21 ana tattaunawa a kan shi, amma a ƙarshe aka gaza cimma matsaya, wanda tuni mahukuntan ƙasar Iran sun hau jirgi sun koma zuwa ƙasarsu, haka zalika mahukuntan ƙasar Amurka su ma sun hau jirgi sun koma ƙasarsu. Shin menene ya hana wannan sulhu tabbatuwa? Akwai jerin abubuwa da dama da ƙasar Amurka ta jero waɗanda suna ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wannan sulhu bai yiwu ba, haka zalika ita ma ƙasar Iran a nata ɓangare akwai abubuwa da ita ma ta jeranto, wanda kasa cimma matsaya a kan waɗannan abubuwa su ne suka hana wannan sulhu tabbatuwa a tsakanin ƙasashen guda biyu. Ku biyo ni cikin wannan bidiyo zan jeranto muku waɗannan abubuwa da ma abubuwan da ke shirin faruwa a nan gaba bayan wargajewar wannan sulhu. A ɓangaren Amurka ga jerin abubuwan da ta jeranto wanda ƙasar Iran ta ƙi amincewa da su. Wato abu na farko, ƙasar Amurka ta yi demanding ɗin ƙasar Iran ta buɗe Strait of Hormuz, ma'ana ta buɗe shi ya dawo kamar yadda yake a farko kafin fara wannan yaƙi. Ta ba wa jirage damar wucewa, ta cire duka bama-baman da ta dasa, sannan ƙudurin da take da shi na a ba ta dama da ta fara karɓan haraji a wannan hanya, ƙasar Amurka ba ta yarda da shi ba. Ma'ana kawai ana so yanzu Strait of Hormuz ya dawo normally, ya ci gaba da aiki kamar yadda yake kafin a fara wannan yaƙi, wanda wannan shi ne mataki na farko. Sai kuma mataki na biyu shi ne ƙasar Iran ta rushe ilahirin ƙungiyoyinta da take proxy war da su, wato Houthi da suke Yemen, haka zalika Hezbollah da suke Lebanon, da kuma Hamas da suke Palestine. Wato ƙasar Amurka ta buƙaci gabaki ɗaya waɗannan ƙungiyoyi a rusa su ya zama ba sa existing. Ƙasar Iran ta daina supporting ɗinsu, ta ruguza su, ya zamana ba sa under control ɗinta. Yanzu ƙasar Iran ba ta da wata ƙungiya a wata ƙasa a gabas ta tsakiya kenan, wanda wannan shi ne ƙuduri na biyu. Sai kuma ƙuduri na uku, ƙasar Iran ta rushe ilahirin cibiyoyin makamashin nukiliyoyinta wanda suke Isfahan da Fordo da Natanz, ƙasar Iran ta rushe su. Wannan shi ne ƙuduri na uku. Sai kuma ƙuduri na huɗu, shi ne ƙasar Iran kada ta sake ta yi yunƙurin mallakar makaman nukiliya har abada. Babu maganar ƙasar Iran ta mallaki makaman nukiliya. Wannan na ɗaya daga cikin ƙudurori masu tsauri da ƙasar Amurka ta saka a cikin wannan tattaunawa. Haka zalika maganar sarrafa tataccen uranium ko haɓaka shi da ƙasar Iran take yi, shi ma ta zo ta daina wannan ƙuduri, wanda shi ma wannan na ɗaya daga cikin dalilai da ƙasar Amurka ta jeranto a gefenta, wanda su ne abubuwa da ƙasar Amurka ta jeranto da ita ƙasar Iran ta ji cewa sam ba za ta amince da waɗannan abubuwa ba, domin dama tun farkon fara wannan yaƙi kusan duka waɗannan abubuwa suna cikin abubuwan da ƙasar Amurka ta jeranto, da guda uku ne ma, a yanzu ta ƙara wasu a kai, musamman buɗe Strait of Hormuz, wanda shi dama Iran ba ta taɓa rufe shi ba, babu maganar rufe shi a cikin ajandarta, al'umma suna wucewa lami lafiya ba ruwanta da wannan guri. Amma sakamakon wannan yaƙi da aka fara, ta zo ta rufe Strait of Hormuz, wanda shi ma yanzu ya ƙaru a cikin buƙatun ƙasar Amurka. Ita kuwa a ɓangaren ƙasar Iran, ita ma ga jerin abubuwan da ta zayyano waɗanda ta ce tana buƙatar ƙasar Amurka ta amince da su, sannan wannan sulhu ya tabbata. Wanda na farko, a kawo ƙarshen kai ma juna hare-hare, a daina kai hare-hare a tsakanin juna, wanda an sani cewa ita ƙasar Amurka magana ta gaskiya ba ta da amana. Mafi akasari duk ƙasar da ta zo tana ɗan tattaunawa da ita, da zarar ta ga ba za ta cimma abubuwan da take so ta cimmawa ba ta hanyar diplomacy, kawai sai ta ɗauki matakin soja a kan ku. Jama'a sun ga abin da ya faru a Venezuela, sun ga abin da ya faru a Iran sau biyu, wanda ƙasar Iran ta ce ita tana so irin wannan lamari ya daina faruwa, a kawo ƙarshen kai ma juna hare-hare, a dakata da wannan, wanda shi ne abu na farko. Sai kuma na biyu, tana so ƙasar Amurka ta cire idonta ko kuma a ba ta dama ta zama tana da cikakken iko da Strait of Hormuz. Ma'ana yanzu ƙasar Iran ta sanya idonta a kan Strait of Hormuz bisa gano wasu amfani da wannan hanya zai yi mata. Ƙasar Iran tana da arziki musamman na ɗanyen man fetur, amma takunkumi da aka sa mata ya sa tattalin arzikinta ya karye, kuɗinta ya zama bai da daraja sosai,
al'ummar ƙasar suna kokawa sosai ai dalilin ma da yasa wani lokaci sukan ji kamar su yi zanga-zanga su kifar da gwamnatin a kawo wani sauyi da zai sa komai ya daidaita kenan. Sai Iran take kallon to yanzu ga wata fa dama ta samu, musamman wannan yaƙi ya haska mata amfanin Strait of Hormuz, ma'ana ta fara karɓan haraji a wannan hanya, wanda ake sa ran wannan haraji zai iya tara ma ƙasar Iran aƙalla dala biliyan 100, kusan dala biliyan 100 a shekara, wanda kusan idan Iran za ta rinƙa samun wannan, tattalin arzikinta zai farfaɗo, za ta ƙara zama cikin manyan ƙasashe masu tattalin arziki a Gabas ta Tsakiya, duba da tana da ɗanyen man fetur ga kuma wani haraji ya ƙara ƙaruwa a sama, wanda shi ya sa yanzu ƙasar Iran take so lallai ta samu iko da 'yanci na sanya haraji a kan wannan hanya, wanda shi ma na ɗaya daga cikin ƙudurorin da ƙasar Amurka ta ƙi karɓa. Sai kuma tana so ƙasar Amurka ta dakatar da kai hare-hare ga abokanan hulɗarta, musamman Hezbollah da Houthi da suke Lebanon da Yemen. Tana so ƙasar Amurka ta daina kai musu hare-hare, ko ma ta dakatar da a ringa kai musu hare-hare, musamman ƙasar Isra'ila da take yawan farmakan waɗannan ƙungiyoyi ko kuma ƙasashen da suke ɗauke da waɗannan ƙungiyoyi. Tana so a dakatar da wannan. Haka kuma maganar a ce wai ba za ta mallaki makamin nukiliya ba ko kuma ci gaba da haɓaka wannan makamashi na uranium, ƙasar Iran ta ce shi ma wannan lamari ba mai yiwuwa ba ne. Waɗannan su ne jerin abubuwan da ƙasar Iran ita ma a gefenta ta tsaya a kansu, da kuma jerin abubuwan da ƙasar Amurka ita ma ta tsaya a kansu, da aka kasa cimma matsaya a kai. Kusan duka buƙatun da ƙasar Amurka ta zo da su, Iran ba ta karɓa ba kenan a manya-manyan buƙatu. Haka zalika ita ma buƙatun da ƙasar Iran ta zo da su, ƙasar Amurka ba ta karɓa ba a manya-manyan buƙatunta. Don haka ne wannan zama ya ƙi yiwuwa. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya tattara ina shi yi gaba, su ma mahukuntan ƙasar Iran suka tattara ina su suka yi gaba, wanda su a nasu ɓangare suna ganin cewa kamar rashin ƙwarewa ce ta sa JD Vance ya kasa handling ɗin wannan tattaunawa har a kai ga an cimma matsaya. Wani mummunan abu da yake shirin faruwa shine, bayan gaza cimma wani yarjejeniya, rahotanni sun nuna yadda ƙasar Amurka ta ci gaba da safaran makamai zuwa ƙasar mutanen, tana ta jibge musu makamai, tana kuma ita ma gyara base ɗinta da suka lalace, tana strengthening ɗinsu, nan ma tana ƙara jibge makamai a wannan gurare. Ma'ana kenan akwai wani mataki da take shirin ɗauka akan ƙasar Iran. Haka zalika daga bisani kuma an ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kanshi ya yi wallafa wani rubutu na matakin da zai iya biyo baya akan ƙasar Iran, wato naval blockade. Wato yanzu ana so a zo a yi ma Iran ƙawanya, a mata katanga da dakarun sojoji na ruwa, a hana shige da fice kacokan, ba wani abu da zai shiga ƙasar Iran, babu wani abu da zai fita, wanda wannan babban bala'i ne, babban masifa ne. Duk tankokinta na ɗanyen man fetur ko sai da mai da take yi, ko da ta ɓarauniyar hanya ne ta cikin ruwa ko wani abu makamancin haka, da shigo da abinci ko fitar da shi, kawai ya zamana cewa ƙasar Iran wannan abu ya dakata. Wannan shi ne matakin da shugaban ƙasar Amurka yake shirin ɗauka, kamar yadda ya ma Venezuela ita ma kenan, ya zo ya kewaye ƙasar, ya hana komai shiga, ya hana komai fita. Duk jirgi da ya kawo ɗanyen man fetur a ƙwace jirgin, a yi seizing ɗin shi. Ya zamana cewa an jefa cikin mutanen ƙasar Venezuela cikin wani mawuyacin hali, wanda shi kanshi yanzu irin abin da Iran ta yi ma duniya na Strait of Hormuz, ta hana shige da fice, to shi ma yana so ya yi ma ƙasar Iran wannan abu. Amma ban sani ba Iran za ta iya bari haka ta faru ko ba za ta bari ba. Domin lokacin da aka zo za a yi naval blockade, jiragen yaƙi za su matso kusa da ƙasar Iran, wanda Iran tana da hurumi ko makamai da za su iya kaiwa inda waɗannan jirage suke. Yaƙi zai iya kaurewa, mummunan yaƙi idan aka zo aka ce za a yi blockade ɗin nan, ko wani abu makamancin haka, ƙazamin yaƙi zai iya ɓarkewa. Wato ita Iran ta kalli yarjejeniyar da Amerika ta kawo ba ma a matsayin yarjejeniya ba ce, kamar umarni take ba ta, su ba su da wani 'yanci. Domin abubuwan da kuka zo kuka ce a kansu kuka fara yaƙar Iran, yanzu an fafata yaƙin nan, an ce a zauna a teburin sulhu, kuma kun ƙara dawo da su. Ma'ana dai har yanzu muradanku da kuka yi bayani, kuka yi ƙaryar cewa duk kun cin musu, ba ku cin musu ba kenan. An zo an fafata yaƙi kusan kwana 43 zuwa sama, kun ce kun rusa Navy, kun rusa Air Force, kun rusa ba wani abu da ya rage, missile, nuclear facilities ɗin kun rusa, regime kun canza shi,
kun ce babu komai a yanzu a ƙasar Iran, amma kuma ga shi yanzu an zo ana tattaunawa kuma abubuwan da kuka ce yanzu duka Iran ta rasa kuma su kuke cewa yanzu kuna buƙatar ta dakatar da su. Jama'a wannan wace irin tufka da warwara ne? A kalli abun nan da idon basira, kenan maƙaryata ne mutanen nan. Ban sani ba ko mutane sun fahimci abin da nake nufi. Duka abubuwan da ƙasar Amurka take ikirarin ta cimmawa a wannan yaƙi da aka fafata fa, su ne yanzu bayan an zo teburin sulhu ta dawo da su ta ce kuma a mata. Kenan ba ku yi ba dama tun farko? Ƙarya kuke yi? Wannan labarin tufka da warwara ne, wato kullum suka zo za su yi wani magana haka sai ƙarya su ta bayyana, rashin gaskiyarsu ya ƙara bayyana. Shugaban ƙasar Amurka yana ta maimaita wa manema labarai cewa we won, mun riga mun yi nasara a wannan yaƙi, mun yi musu duk abin da muke buƙata, ko wannan yarjejeniya ta haifar da ɗa mai ido ko bata haifar da ɗa mai ido ba, mu dai mun yi nasara a wannan yaƙi. Sun rasa duk abin da suke so su cimmawa, sun rasa capability na mallakar makamin nukiliya, missile sun ƙare sai 'yan tsiraru a ma'ajiyar makamansu, jin ma mun canza shi mun musu komai. To Strait of Hormuz ma wai babu wai makaman da za su iya tare Strait of Hormuz, sai dai kawai su samu ɗan ta'adda ko 'yan ta'adda guda biyu su ba su makamai su dinga harba ma jirage. Yanzu kuma an zo kan teburin sulhu, wai kun ce wai ku buɗe Strait of Hormuz. To wa zai buɗe kenan? Mutanen da ba su da komai? Kun ce ku dakatar da yunƙurin mallakar makamin nukiliya, kun ce kun rusa wannan program da makaman da kuka zo kuka harba. Ƙarya ce ashe kenan. Kenan duk abin da kuka yi ikirarin kun samu a nasara a wannan yaƙi, nasara bata samu ba. Kun ga anan asiri ya toni kenan. Ita ma ƙasar Iran fa duka ta san wace ce ƙasar Amurka, domin duk mutumin da ka mai abu sau ɗaya sau biyu zai karanta ka ya san waye kai. Kamar yadda na gaya muku su ma sun yi tanaji ƙasar Amurka na ta iya yiwuwar yaƙi ya ci gaba kenan. To ita ma fa ƙasar Iran a nata ɓangare ta fa yi tanaji, tana ma kan ci gaba da yin tanaji. A koda yaushe yaƙi in ya dawo a shirye take ta ci gaba da fafata wannan yaƙi, wanda ni na san zai wuya ƙasar Amurka ta ci gaba da wannan yaƙi. Abu ɗaya ake ganin ƙalubale shine yadda ƙasar mutanen take ci gaba da tirsasa ƙasar Amurka, wato ta mai da ƙasar Amurka kamar TV da remote. Ita ce remote, ita kuma ƙasar Amurka TV. Kun ga Amurka babbar ƙasa ce, ita take da sojoji da makamai, ita kuma ƙasar mutanen kawai sai dai ta matsa su gabas ta matsa su yamma, ba ta so yaƙi ya ƙare. Kamar yadda na gaya muku manyan dalilai shine final chance da take da shi kenan, wannan shine last chance da take da shi akan ƙasar Iran. Idan ta kuskura yaƙi ya ƙare bata wargaza Iran ba, bata rusa ƙarfin Iran ba, ta gama yawo har abadan abada, ba za ta ƙara samun wannan damar ba. Domin kowace irin dama Iran ta samu a ce za a yi shekara guda kacal ba a yi yaƙi tsakaninsu da waɗannan ƙasashen ba, za su sha mamaki. Iran za ta ƙara mugun tanajin da wallahi ko shawara ko roƙonsu aka yi su zo su yi faɗa da ita ba za su iya ba. Abin da ya sa ma na ƙara tabbatar da haka shine yaƙin nan da aka yi sun ƙi yadda a san me ya faru a cikin ƙasarsu. Lokacin da aka je ana sulhun nan a Pakistan, da suka fahimci gwamnatin ƙasarsu su 'yan ƙasar Isra'ila kenan suna wani yunƙuri na sabotaging ɗin wannan sulhu, su lalata wannan sulhu, wallahi sai suka fito zanga-zanga. Duk mai so ya kalli wannan bidiyon da nake magana zanga-zanga ne, duba kan Al Jazeera English. Da safe suka wallafa bidiyon, zai iya wa ya ɗan yi ƙasa, amma in ka je can ƙasa sosai za ka iya zaƙulo bidiyon. Za ku ji har magana aka yi ɗan zanta da wasu daga cikinsu sun fito suna zanga-zanga. Suka ce wallahi sun gaji da halin da ƙasarsu take ciki. Yaƙe-yaƙen marasa ƙarshe, suna yaƙi a Gaza ba a gama ba, an faɗa Lebanon ba a gama ba, an faɗa Iran. Yanzu kuma ana cikin yaƙi da Iran, an dakata an dawo Lebanon. Yanzu kuma ana cikin sulhu, idan sulhu ya lalace aka ci gaba da yaƙi, kenan za su koma Iran. Su sun gaji a dakata da wannan yaƙi, ba sa buƙatar shi, so suke a daina. Sun fa gaji da yaƙe-yaƙe, yaƙi mara ƙarshe, kullum ƙasarsu tana cikin yaƙi. Jama'a abin da fa ƙasar mutanen nan suke faɗi kenan. Yau da a ce al'ummar ƙasar nan sun karanta sun ga irin ribar da suke samu a yaƙe-yaƙen nan da nasarori, kuma su duk ikirarin da ake suna da iya defense system, babu abin da yake shafar su, ƙasarsu tana lafiya ƙalau ba a rusa ta ba, ba za su yi magana irin haka ba. Amma sakamakon ƙasar ta shiga wani yanayi na ruɗani da karyewar tattalin arziki da rushewar abubuwa da lalata masana'antu da cibiyoyin tsaro da mutuwar sojoji, shi yasa fa kaga mutanen ƙasa sun fito suna a dakata a daina wannan yaƙi, wato ma'ana sun yi laushi sosai. Amma jagororinsu suna da matuƙar taurin kai da rashin imani da tausayi, wanda hatta mutanen ƙasar nasu ma ba sa tausayi, sun yadda a ci gaba da kashe su.
su dai kawai su ga ana mutuwa, ana zubar da jini, ana destruction, ana destabilizing, ana koran mutane daga garrukansu, guri na ci da wuta, kai ka ce 'ya'yan shaiɗan. Wallahi abun nan yana bin mamaki yadda mutanen nan hankalinsu bai kwanciya kawai sai sun ga duniya ta kama da wuta. Wato wannan shi ne irin tunaninsu, wanda a duniya mutum ɗaya zai iya zama lafiya wanda ya fi ƙarfinsu. In dai kana son ka zauna lafiya da su to ka fi ƙarfinsu. Amma in ba ka fi ƙarfinsu ba na rantse da Allah 'yan shekara 100 za ku yi tare da su ba za su daina gana maka azaba ba. Kun ga yadda suke yi a Gaza, yanzu kun ga dabarar da suka yi a Lebanon. Yanzu haka Lebanon so suke fa sai sun wabci wani yanki a cikin ƙasar Lebanon a matsayin ribar yaƙi, saboda ba su samu ribar komai ba a wannan yaƙin. Wannan shi ne halin da ake ciki. Matakin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake shirin ɗauka na blockade, irin wanda ya ma ƙasar Venezuela, wanda ya ce wannan sulhu idan bai yiwu ba abin da zai faru kenan. Sai dai Prime Minister ƙasar Pakistan Shehbaz Sharif ya ce wannan tattaunawa fa ba wai an gama ta ba kenan, za a iya ci gaba da yin ta, kuma yana roƙon waɗannan ƙasashe da su ci gaba da bin wannan ƙa'ida da aka sa ta kwanaki 14 na sassauta wuta, wanda a cikin waɗannan kwanaki da suka rage za a ci gaba da duba yiwuwar ƙara zama a tattauna akan a kawo ƙarshen wannan matsala. Duk da dai ana ganin kamar ƙasar Amurka ita a gefenta ta ce fa final zama kenan da ta yi da ƙasar Iran, mataki kawai za ta ɗauka na gaba akan ƙasar Iran tunda dai sulhu bai yiwu ba. Amma dai ta iya yiwuwa su ma a nasu ɓangare su canza shawara. Jama'a wannan shi ne halin da ake ciki a zuwa yanzu. Labarai za su ƙara fitowa game da matakan da kowane ɓangare suka ɗauka. Insha Allahu za mu zo muku da cikakken rahoto da zarar mun samu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.